people, this is a lower minister guy at some other musical studio. You're other people. What you Allah now for you. Matan zamani har ma da samarin zamani. Ku bar yin yaudara mai son ku so shi da gaskiya. Matan zamani har ku samarin zamani. Wayo. Ku bar yin yaudara mai son ku so shi da gaskiya. Wayo. Ya matan zamani mu guje wa sharrin zamani. Wayo. Da samarin zamani mu guje wa sharrin zamani. Wayo. Idan so za mu yi domin Allah na gwani. Wayo. Idan mai sanki ya zo baby gashi kula da shi sai Allah ya yi mana magani. Mu matan zamani har ku samarin zamani. Wayo. Ku bar yin yaudara mai son ku so shi da gaskiya. Wayo. Ga wata don gari kaunar ta sa mini laulayi. Wayo. Idan ban ganta ba har ido na ke mini kai. Wayo. Rashin sautin ta ma shi ke canza mini yanayi. Wayo. Wanda ya san ni ma ya san mun shaku da gimbiya. Wayo. Mu matan zamani har ku samarin zamani. Wayo. Ku bar yin yaudara mai son ku so shi da gaskiya. Wayo. Labari za ku ji can baya abin ya jittira. Wayo. Ni ba na yaudara kuma ba na san mai yaudara. Wayo. Na sha wuya watakila a yau in dogara. Wayo. Dangana zamani sun sani a rana na gwado. Wayo Allah na zamani. Mu matan zamani har ku samarin zamani. Wayo. Ku bar yin yaudara mai son ku so shi da gaskiya. Wayo. Ko shakuwa har kaunar ma ba mu bar ta ba. Wayo. Ba ma sarrafuwa mai kauna ta ban bar ta ba. Wayo. Sai ga sakon mahaifin baby ba zai bani ba. Wayo. Wayo ni ya duniya ranar falawan na sha wuya har barci